Sarauniya TV, tashar al'umma. Ashe so da daɗi yake, soyayya. Ashe so da dace yake, idan har ka dace da wanda yake son ka rike shi da gaskiya yake. Ashe so halitta ne cikin zakata da kaɗan da girma yake. Soyayya. Misali na hanta da jini suke samanta, rabuwar sauya dai take. Soyayya. Cutar so idan har ya kama wasu zakata, bai jin magani sassake. Soyayya. Amma so da daɗi yake, in ka dace da wanda yake son ka gaske ba da wasa ba. Ku shaidawa mai so ya shiga duniyar so, ya gane yadda shi so yake. Soyayya. Idan yau da daɗi gobe babu daɗi, batun nan ku ce haka yake. Soyayya. Ku saba da juna kamar babu ranar da za a yi rabo ko a dake. Soyayya. Abun al'ajab sai cikin so idan ka yi ka bambanta ƙwarya da zuma, ga misalai. Da ciwo ka so wanda baya nuna soyayya, idan ya ganka sannan ya tuna. Soyayya. Idan ka ba shi rata mu'amala da mata, shi mai gudun abun ai magana. Soyayya. Ku gane duk batuna, dare na ce da rana, mazangaran muku ne na tuna. Soyayya. Duniya makaranta in ta wa wasu gata, wasu sai ta daura su kaya ga dalilai. Na ga yadda so ya maida mai tunani, na ji yadda zai ruɗe a 'yan sakanni. Na ji yadda so yake bugun zakata, na ga yadda so yake sila na kyauta. Na ji yadda so yake silar a rayu, na ga yadda so yake kisan marayu. Shi dafi na so kun ga ba mai iyaka, wani lokacin ma ya sa a karya doka. Kun ga yadda so yake silar zamanta, kun ga yadda so yake rubon makota. Kun ji wadda bar so akwai kashi da dama, in na ce na zano su za mu kwana zaune. Soyayya. Kaso mai zanka, kaso mai zanka, na ce kaso mai zanka, Soyayya. kaso mai zanka. Sarauniya TV, tashar al'umma.